Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a wannan kewaye na hudu dangane da wannan shiri da wannan cibiya mai albarka Al-Majid Center for Development take dauke da shi domin ku a domin watan Ramadana, wanda shiri ne da ake masa take da annabiyu ka annaka tarahu, annabi kamar kana ganin sa, wanda wannan shiri ne da yake mana bayani akan siffofi da halaye irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda idan kana sauraro zaka ji kamar ga ka gashi. To kewaye na hudu shine khatamu nubuwatir rasuli sallallahu alaihi wasallama, hatami da yake nuni akan annabcin annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan aka ce hatami, wata alama wacce aka ambace ta a can baya a cikin attaura da linjila da zabura, cewa idan aka aiko wannan annabi za a ga wannan hatami a tattare da shi. To abin da ake nufi da hatamin kenan. Ana Abdullahi ibn Sarjas qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa dakhaltu alayhi. Abdullahi ibn Sarjas yake cewa naga annabi sallallahu alaihi wasallama kuma na shiga gare shi. Wa akaltu min ta'ami, kuma na ci daga abincin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa sharibtu min sharabihi, kuma na sha daga abin shan sa. Wa ra'aytu khataman nubuwa fi nughsi katifihi al-yumna, atudun naga hatami na annabta atudun kafadarsa ta gefen hagu. Wani tudu ne a gefen kafadarsa na hagu, wanda idan ka ganshi yana kara masa kyan halitta ba munin halitta ba, wani tudu ne da ya fito. Kana jumi'a alaihi khilanun sudin ka annaha thalil, ya tattaru kai ka ce wani bakin abu ne. Wa an Jabir bin Samura qala ra'aytu khataman ra'aytu al-khatama bayna katafayir rasuli sallallahu alaihi wasallam ghuddatun hamra mithlu baydatul hamama yushbihu jasadahu. Jabir ibn Samura yake cewa ya ga hatamin annabta, hatamin annabta a jikin annabi sallallahu alaihi wasallama kai ka ce wani dan tozo ne kadan a tsakanin kafadunsa guda biyu, kai ka ce wani kwai ne na tattabara tsabar sheki da kyalkyali da yake yi. Wannan hadisi Muslim ne rawaito shi. Wannan hatamin ba wai wani ƙari ne a halittar annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba muna da halittar sa yi ba, a wata alama ce da Allah madaukakin sarki yayi bayanin ta akan da wannan za a iya gane annabi. Idan aka ganshi da wannan to tabbas annabi ne. To Jabir ibn Samura yake faɗa mana cewa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakankanin kafadunsa guda biyu akwai wani hatami, ma'ana wani tambari, wata alama da take nuni akan wannan hatami ne, wanda ya siffanta mana wannan hatami da cewa wani abu ne ya danyi tozo kadan kai ka ce kwai ne na tattabara. Wa anil Ja'ad ibn Abdurrahman qala sami'tu Sa'ib ibn Yazid yaqulu dhahabat bi khalati ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi yake cewa ya fendota yar uwar mahaifiyata ta tafi da ni wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, sai ta ce ya rasulullah inna ibna ukhti waji'a, lallai dan yar uwata bashi da lafiya. Fa masaha ra'si wa da'a li bil baraka, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa kaina ya mun addu'a da kiran albarka. Thumma tawadda'a, sa'annan yayi alula. Fa sharibtu min wudu'ihi, na sha daga sauran ruwan da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alula daga gare shi. Wa kumtu khalfa dhahri, sannan na tsaya a bayan shi. Fa nazartu ila al-khatami bayna katifaihi, sai na hango wani hatami a tsakankanin kafadunsa. Fa idha huwa mislu zirril hajala, al-hajala baydatu hajalit tayri, sannan naga wani farin hatami a bayan sa, ma'ana wani farin tambari a bayan kafadun annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ka ce wani irin fari ne a jikin tsuntsu, kamar yadda za a samu tsuntsu baki wuli amma a samu wani gefe mai haske mai fari yana kyalkyali, wanda wannan yake kara ma wannan tsuntsun kyawu. To haka naga wannan hatami da tambari a bayan annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan yake nuna mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin siffofinsa akwai wani hatami, wannan hatami shine tambari, wannan tambari ita ce wata alama da Allah madaukakin sarki ya sanya a tsakankanin kafadun annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tazara tsakanin kafadunsa, yana da fadin kirji, fadin kafada. To a tsakankanin wannan kafadar kuma sai Allah ya sanya wani tambari, wanda duk wanda ya kalle shi dole sai ya sake kallo. Saboda me? Saboda kyautata siffa da halitta irin ta annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wanda yake da irin wannan. Wannan shine annabi na
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya kyautata littarsa sannan ya kyautata dabi'arsa sannan kuma ya sanya shi shine shugaban halittu gaba ɗaya duniya da lahira ba za a taba annabi ko kuma wani mutum wanda yake kamar sa ba annabiyu ka annaka tarahu annabi kamar kana ganin sa wannan ita shine karshen kewaye na hudu zamu je ga kewaye na biyar insha Allah ku dagace mu